ƙetara waje. Allah sarki. Wannan kara hada yan dambe za a yi. In ma yan boko kun ka gayyato ku ce musu dai ban shirya ba. To ba laifi. To na barka lafiya. Ba laifi. Na barka lafiya. Allah ya raya. To ma da lalabe. Ka ji mugun abin da suka so kuma su kai na gare. Wani mugun abu? Ya mugun abu ne mana. A to a tara min katta ba gaira ba. Wanga shi wannan. To naji yan kokowa ni ci da koko yan shar. Da minau in ba hauka ba. Yanzu mai gida. Yau hauka mana. Ka ce da minaka duk wanda arziki da Allah ya maka da ina shike. Duk wanda ke da mutane. Ina shike. To, yau mutane na da. Bakin cikin a zo a yi mana wasa ƙohon gida. Mutane na da. Ya tara na samu kana bakin ciki a zo a mata wasa ƙohon gida. Ba ni bakin ciki, amma mutane da ke ka faɗi. Ni yanzu na yarda mai gida ba haka munata. Sablala. Daɗa an ce ‘yan kokowa su zo, ‘yan tauri su zo, ‘yan shari su zo, kuma shi ne kai kake bakin ciki da ‘yan dambe. In ma ‘yan walki dai ka zawa ni dai na gaya miki ban shirya ba. Na yarda. Ni na yarda ka ɗaga. Ka ce sati na sama na yarda. Allah ya gwada mana. Amin. Amma dai